Assalamu alaikum warahmatullahi, yanwa barkanmu da sake haɗuwa. So jiya mun yi bayanin yadda mutum zai buɗe slide, zai sa waƙa, zai ya rubuta texture da kuma style na animation a ciki. So yau za mu ɗora akan changing background ne na slide. So misali yanzu za mu canza background, yanzu kamar yadda kuke gani jiya mun yi slide guda biyu, ba mu yi preview nasu. Na ce za a danna wannan alamar preview ɗin, wato nan gun ko za mu danna shi ne zai mana preview. So za mu danna preview muga aikin mu na jiya. Wannan slide 1 kenan, slide 2 shi ma a slide 2 nan shi ma duk mun nuna. So yanzu za mu yi magana ne yau akan in ka gama rubutunka, ka gama slide ɗinka yace za ka yi exporting komai da komai. So yanzu za mu ƙara adding slide. So amma wanda za mu yi adding, za mu yi sa hoto background namu ba ma son fari. Yanzu misalin ka kula wannan gaba ɗaya gun fari ne bayansa, so yanzu ba da shi za mu yi amfani ba. Za mu zo mu yi adding wani slide ne a nan gun gashi kuna gani. So idan za mu yi adding slide ɗin, za mu danna, muka danna nan alamar slide nan gun da muka danna ya kawo mana fari, so ba da farin za mu yi amfani ba idan muna so mu canza. So abin da za mu fara zuwa nan gun background, za mu danna. So muka danna gun background haka sai mu zaɓi mu je gallery ga color. Idan color muke so za mu zaɓi kalan da muke so. Kun gani tun anan tana canzawa. So ba mu ɗau na color ɗin da farko, so ba mu sa black color. In muka sa black, to kun ga yanzu ya koma black, sai mu rubutu bari mu sa cigaban aikinmu. So kun ga muka sa za su ce mana style, dama jiya mun yi. So color ɗin shi kuma sai mu mayar da shi fari. Yawwa alhamdulillah shi yayi. So kun ga sai mu ɗan yi scaling nashi mu kawo shi. Dama na ce idan kana so aikin ka ya jima har mutane su samu damar karanta, saboda ita wannan ta waya ɗin gaskiya tana da saurin tafiya. So za mu zo mu zaɓi clip art, za mu shiga nan sai mu duba wani clip art ne wanda zai ɗan ba mu ɗauki graduation ɗin nan, sai mu duba ita ma mu sa ta haka. So in muka playing ba za ku ga zai ɗan jima. So alhamdulillah cigaban aikin mu kun ga ta ɗan jima, ya ɗan dai jima duk da dai clip art ɗin shi ma a black ya zo. So wannan kenan. So idan kuma za mu ɗauko bari mu neman masa animation shi ma, yace next slide ɗin zai canza animation ɗin ma mu sa masa daga sama zai tashi. In ya gama sai mu sa okay gashi nan. So in muka yi play za ku ga ya cire. Kun gani daga sama. So yanzu za mu ƙara buɗe wani slide ɗin gashi mun danna. Dama in za ka buɗe slide na ce nan mutum zai zo. So idan mutum ya riga ya buɗe slide ɗin, so sai a wanda zai faru yanzu, slide ɗin nan shi kuma bari mu sa masa shi kuma hoto. Dama na ce mutum zai danna background ne, in mutum ya zo gun background ɗin haka gashi nan ka danna. So da muka danna gun background sai muka danna mu je gallery, ba mu neman masa hoto sai mu sa mashi. Ba in sa masa hoto, bari in ga wani hoto na sa mashi. A cikin a can wajen screenshot ina da hoton NIT screenshot. Okay, yawwa ga screenshot alhamdulillah. So bari mu nemi hoto da za mu sa in ya so wanda zai mana kyau mu yi amfani da shi sosai a ciki. So kun ga nan ba an jawo kamar nan. So kun ga hoton yanzu ya fito, za mu iya rubutu a kai. So kamar yace za mu zo mu sa, so ba mu duba ma har hannu ma mu canza style na hannu, sai mu zo hand ɗin za mu sa style na hannu, za mu je hand ɗin nan shi ma. So yanzu hand ba mu zaɓan masa mu sa wannan hannu za mu sa, bani tunanin mu sa wannan hannun ma'aikata kenan. So sai text ɗin ba mu sa cigaban aikin mu. Yau mun ci gaba, yau mun ƙarasa. Okay, kasa haka shi ma kun ga ba mu font wanda zai zamana yana ɗaukan ido a nan. Ba mu sa domin ku gane sa kala, ka zaɓi colors masu kyau wanda su ɗau hankali mutane. So da bani tunanin yellow zai fi hawa jikin wannan, baƙi ba zai ba. Yellow sai ya fi hawa. So amma gabaki ɗaya na ga hoton ne bai dace ma a ce shi na ɗauko ba. Bai ci a ce hoton na ɗauko ba. Bari mu
To kuma launi ne dai mutum ya ga dama dai ya sa dai in dai kalan ka yi kyau shine wannan. So ba mu shi ma mu ɗora mashi clip art, sa masa clip art inda bari mu sa masa wannan littafin ga sai mu scaling shi ma. So za mu scaling shi kun ga muka playing shi ma. So alhamdulillah to gabaki ɗaya dai wannan kenan. So idan mutum ka gama da ayyukan ka gama gabaki ɗaya ka gama komai naka, so abinda za ka yanzu sai ka zo ga wani alama nan gun, wannan alama sa a saman nan sai ka zo ka danna ta. Idan ka danna idan aka baka alamar exporting in ka danna za ka exporting. Alhamdulillah kun ga ya gama exporting ya yi komai. So yanzu in muka play na komai mun riga mun fito da shi. So yanzu mun yi exporting a sunan da yanzu mana da shi na san yana cikin gallery da alamar share nan za ka danna kai share ɗinsa duk inda yake so WhatsApp ne, Facebook wani duk gasu nan da kake buƙatan kai share nashi. So wannan dai shine a gaba ɗaya akan whiteboard animation na cikin waya. Duk dai ku manta kuna tare da Northern Infotech, ka ku manta ku following namu a YouTube channel namu da page namu a Instagram da Facebook. Ni dai naku Sadiq Abdullahi, na gode sosai da sosai.